Salamu alaikum uwa, barkanmu da warhaka. A yau zan nuna muku wata sabuwar hanya da za ka yi kallo a YouTube ɗinka ko kuma ka yi chatting a Facebook ko a WhatsApp ba tare da ma ka kunna network ɗin wayarka ba. Amma kafin nan, idan yau ne farkon ziyartarka a wannan channel ɗin tamu mai suna Mkesto Comedians, muna roƙonka da ka yi mana subscribe, sa'annan ka yi mana liking, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Hakan zai ba da damar duk sanda muka ɗora sabon bidiyo YouTube su sanar da kai. Mun gode. Salamu alaikum uwa. A yau zan nuna muku wata sabuwar hanya wadda za ka yi kallo a YouTube ko kuma ka yi chatting a WhatsApp ko Facebook ba tare da ma kana da sim a wayarka ba. Amma kafin nan, idan yau ka fara shigowa wannan channel ɗin, muna roƙonka da ka danna mana subscribe, sa'annan ka danna mana liking, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Haka ne zai ba da dama duk sanda muka ɗora bidiyo a sanar da kai. Da farko dai za ka shigo nan gurin, sai ka kunna data, sa'annan sai ka danna jirgi. Da yake kowa sani da cewa duk sanda ka kunna jirgi gaba ɗaya network ɗinka ya ɗauke. To amma sai ka shigo dialer, sa'annan sai ka sa *4636#*. To ka gani ga inda ya kawo mu. To sai ka shigo nan gurin da aka sa radio power, to sai ka fito daga nan sai ka shigo YouTube. Alamu dai wanda sai ka je ka sauke ba. To wannan hanyar code ne kawai duk wani guri da za ka shiga lafiya lau zai yi aiki. Ka gani yanzu ga WhatsApp. Gashi kuna gani yayi. To a nan ne muka kawo ƙarshen wannan bidiyon. Kar ku manta ku yi mana subscribe.